MAID TOP TV domin samun ilimi na zamani haɗe da nishaɗantarwa. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mungode. Assalamu alaikum, sunana Yusuf Salisu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo namu. A yau sabon bidiyo namu zai koyar da mu yadda ake cire picture background, yadda mutum zai cire background na picture shi, ko kuma a ce mutum ya ja ɗauka hoto, misali ya yi hoto a wani waje sai background ɗin bai mishi ba, yana so ya canza, ko kuma yana so ya cire background ɗin ya zama fari sal, yadda zai cire ba tare da ya yi amfani da wani manhaja ba ko wani software ba da Android nasa. Za a yi wannan hanyoyin da za a cire wannan hoton. Da farko mutum zai nemi application mai suna Chrome a cikin wayansa. Bayan samu sai rubuta www.remove.bg, sai searching. Bayan mutum ya yi searching zai haɗa shi da asalin website ɗin. Mutum sai ya click na kan upload image. Mutum sai ya duba wani hoto ne wanda ya kamata ya cire image background. Don farko zai haɗa ka da kwakwalwan wayanka. Sai ka zaɓi hoton, sai ka yi clicking a kansa. Bayan ka yi clicking a kansa sai ka jira automatic shi wannan software ɗin, shi wannan website ɗin shi zai cire maka wannan background ɗin. Gashi yanzu ya riga cire mana background ɗin yadda muke gani. Mutum kuma sai ya danna kan download. Bayan mutum ya yi downloading zai iya buɗe wannan hoton don saboda ya tabbatar wannan background ɗin ya fita ko bai fita ba. Wannan baki da muke gani direct ne mun buɗe shi da wannan Chrome, Google Chrome namu kenan. Za mu shiga cikin my picture sai mu duba wannan hoton background ɗin ya fito ko bai fito ba. In ya fita za mu ga background ɗin fari sal kamar yadda muke gani a nan kenan. Background ɗin ya riga ya fita. To mai sauraro, in za a danna mana subscribe da kuma danna mana like, wannan shine zai kara mana ƙarfin gwiwa yi muku wani video a gaba.